Yadda za ku nemi rancen Naira 250,000 zuwa miliyan 2 daga hukumar SMEDAN. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na faɗa muku a cikin wannan bidiyo, zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku nemi rance, wato loan na Naira 250,000 zuwa Naira miliyan 2 daga hukumar SMEDAN tare da haɗin gwiwar Sterling Bank. Kamar yadda aka sani, ita wannan hukuma ta SMEDAN hukuma ce da take tallafawa masu ƙananan sana'o'i da kuma manya ta hanyar ba su tallafi da kuma ba su wasu abubuwa wanda za su ci gaba da kasuwancinsu. A yanzu haka sun haɗa gwiwa da bankin Sterling Bank domin ba da tallafi na bashi ga waɗanda suke da sha'awa, kuma ga waɗanda suke da rijista na kasuwanci, wato shaidar rijistar kasuwanci. Za su ba su tallafin bashi Naira 250,000 har zuwa Naira miliyan 2. Daga 250,000 dai har zuwa miliyan 2 za ka iya nema, muddin kana da shaidar yin kasuwanci. Saboda haka ga wanda yake da sha'awar wannan tallafi, wato bashi, to link ɗin yana ƙasa wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo kenan, da kuma comment na farko. Sai a shiga, da an shiga link ɗin zai kawo ku wannan shafi da kuke gani kamar haka. Wannan ɗan takaitaccen bayani ne game da shi loan ɗin da za su bayar da kuma haɗin gwiwar da suka yi da Sterling Bank. Kamar dai yadda aka saba, wannan ba shi ne karo na farko ba. Shi wannan hukuma ta SMEDAN ta bayar da ire-iren waɗannan rance ga waɗanda suke da shaidar rijista na kasuwancinsu kenan. Tana tallafa musu da kuma taimaka musu wajen ba su rance domin su dogara ko kuma su bunƙasa kasuwancinsu. Da haka idan kana da sha'awa, dai link ɗin yana ƙasa wannan bidiyo. Bayan ka shigo zai kawo ka nan, sai ka danna wannan wuri da kake gani kamar haka. Da zarar ka danna, to zai buɗe maka wuri kamar yadda kake gani. Gashi nan inda aka shigar da first name ɗinka, sai middle name, sai kuma last name. Gashi nan sai wurin nan sai ka zaɓi gender, namiji ko mace duk zai iya nema. Sai kuma wajen nan za ka zaɓi idan kana da aure, idan ma baka da shi. Sannan sai nan wurin sai ka shigar da email address ɗinka. Bayan ka shigar da email address ɗinka, ya kai ƙasa akwai wajen da aka shigar da phone number ka, wato nan kenan. Sannan nan wurin sai ka shiga nan wurin sai ka zaɓi jihar da kake. Bayan ka zaɓi jihar da kake, ka zo nan ka rubuta address ɗin da kake, wato garinku, unguwarku kenan, sai ka rubuta. Sai kuma nan wurin sai ka shigar da BVN ɗinka, wato BVN number. Sannan sai nan wurin sai ka shigar da NIN number ka. Haka zalika nan kuma sai ka shigar da sunan kasuwancin naka ko sunan kamfanin naka da kake. Dama na ce muku sai wanda yake da rijista na kasuwancinsa. Saboda haka idan kana da CAC ko SMEDAN certificate, wanda already na yi bidiyo yanda ake mallakar SMEDAN certificate, to za ka iya shigar da CAC business name ɗinka a nan, za ka iya shigar da shi. Sannan sai CAC number ga wanda suke da CAC, sai su shigar da CAC ɗinsu a nan. Bayan ka shigar da CAC ɗinka, sai kuma ɓangaren da business ɗin naka yake. Wani business ɗin nasa rijistar tasa ya yi shi ne akan noma, wani technology da sauransu dai, duk gashi nan sai ka zaɓa. Idan ma babu daga cikin nan, sai ka zaɓi nan other. Bayan ka zaɓa sai ka rubuta ɓangaren da business ɗin naka yake. Sannan sai ka yi ƙasa nan wurin kuma a nan za ka rubuta abin da za ka yi da shi, address ɗinka na business ɗin, address na business ɗinka, wato inda kake gudanar da kasuwancin naka. So sai ka rubuta a nan. Sannan sai ka yi ƙasa, akwai nan waɗanda suke ƙarƙashinka kamar ma'aikatanka haka, waɗanda suke ƙarƙashin wannan kamfanin naka. Sai ka zaɓa, gashi nan adadin sai ka rubuta ko ce ka zaɓa. Sannan sai nan wurin shine daga kuɗin da za ka nemi rance. Misali idan kana da CAC, za ka iya ɗauka daga miliyan 2 ma har zuwa miliyan 2,500,000. Haka idan baka da shi, to za ka iya ɗaukan 250,000 ko ka ɗau 500,000. Amma dai waɗanda za su samu yawa su ne wanda suke da rijistar kasuwanci, wato na CAC. Za ka iya ɗaukan miliyan 2 ko miliyan 2,500,000 ko kuma miliyan 1,500,000 ko miliyan 1 aka iya cikewa. Amma in baka da CAC, to kada ka wuce wannan na sama da kuma wannan. Amma kana da CAC, za ka iya zaɓan kowanne ne, kuma insha Allah za ka samu. Sai kuma nan sai ka ɗan yi takaitaccen bayani akan abin da za ka yi da wannan kuɗi idan an baka, wato ta wace hanya wannan kuɗi zai taimaka ma. Za ka bunƙasa kasuwancinka ne, ko za ka ƙara wasu jari akan kasuwancin naka da sauransu. Sai ka yi takaitaccen bayani. Bayan ka haɗa, kawai sai ka danna submit. To da ka yi submitting shi kenan, ka yi apply na wannan bashi. Za su iyo maka message kan cewa za su tura maka da saƙo na shaidar ka cike ta email address ɗinka. So sai daga baya idan sun tashi, za su turo maka da wannan saƙon. To wannan shine yanda aka bi domin ka nemi wannan bashi na haɗin gwiwar SMEDAN da kuma Sterling Bank, wanda dama ce ga duk wanda yake da rijistar kasuwanci. Yana da kyau a nema, domin insha Allahu za a dace. Sannan kuma bashin da za su bada, za su baka ne tsawon shekara 2 za ka biya su. Saboda haka dukkan wanda ya karɓa, ya yi ƙoƙari ya yi abin da ya dace domin ya samu ya biya da bashin nan, saboda bashi ne, ba kyauta ba ne. Duk wanda zai baka miliyan 2 misali, ko miliyan 1 ko 500,000, in son samu ne kai ƙoƙari ka mayar masa idan lokacin biya ya yi. Ta haka ne za a samu a dinga bayar da ire-iren waɗannan bashin. Amma ba idan an baka bashi
ka je ka yi ta sharholiya kana ta abubuwa da shi ba kamar kyauta. To ko da baka biya ba za ka biya a can saboda sunan bashi ka karɓa. Saboda haka ina mai bada shawarar dukkan wanda ya samu wannan to ya ƙoƙari abin da ya dace ta inda zai bunƙasa kasuwancinsa ko ya fara wani business wanda insha Allah a cikin shekara 2 zai ƙoƙari ya mayar musu wannan kuɗin da suka nema. Wannan shine yanda za ku bi ku nemi wannan tallafi na bashi. Kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan wato description da kuma comment na farko. A yi share sa domin wasu amfana. Allah ya sa mu dace.